Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. Da fatan kowa ya cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce mai albarka take kawo muku labaran duniya gabaki ɗaya da sabbin waƙoƙi da sabbin bidiyos kai da ma sauran abubuwa da dama. To a yau mun ɗauko labarin wani matashi wanda yake ikirarin cewa zai koma kidnapping idan har ba a canza masa kuɗinsa ba. Kasantuwar ya sha wahala, ya koma gona, ya yi aiki, ya samu kuɗi kimanin naira 350. Yana jujjuyawa, yana yin sana'arsa. Ya je banki domin ya canza kuɗin nan a bashi sabbi, an ƙi canza masa. Ya kai zuwa wajen uku yana zuwa banki ba a kula shi ba. To yana ikirarin cewa idan har aka bari kuɗin shi ya expire, wallahi cikin daji zai koma, ya koma kidnapping. To domin yadda kasance, ku biyo mu a cikin wannan shiri namu domin ku ji abin da matashin yake faɗi da bakinsa. Domin a ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. To yanzu ga shi nan za mu sa muku domin ku ji abin da matashin yake faɗi. Na yi imani da Allah, na rantse da Ubangijin da ya haliccan. Kun ga wannan kuɗin naira 350 ne na. Zuwa na banki uku ina so na shigar da wannan kuɗin tunturin da jama'a. Banki ma lokacin hana mutane su yi gaske. Na rantse da Allah wannan kuɗin wahala ne na same su, nake juya su, nake samun na abinci na. In aka ce lokacin daina karɓar kuɗi yayi, na yi asara wannan kuɗi. Na rantse muku da Allah, ni kuma zan tafi jeji. Wallahi barawo, na rantse da Allah sai na, idan baki da nafa zan koma ba, Allah ya tsine mini. To ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki sun zama takardun banza, sai ku koma barayi. To me a ciki? Haka kuke so? To a matsayina na matashi, ko aure ba ni da shi, na dan kukuta, kun san wahalar da ne na samu wannan jari. Noma ne, kace mu koma gona, mun koma gona, mun je mun yi wahala, mun samu kuɗin, kuma gashi kuɗaɗen. Wannan wallahi ba zan sake zuwa bankin ce zan saka wannan kuɗin. Na rantse da Allah ba zan koma banki domin in saka kuɗi. Na nan tare da su, kuma na rantse da Allah suka koma, ana cewa yau gashi lokaci yayi wannan kuɗin an daina karɓar, sun koma takardu. Magana ta riga ta ƙare. Na rantse da Allah, wallahi tallahi haɗa kayana zan yi, wallahi jeji zan ku. Mu je mu koma ki da nafas, ai ba wata matsala bane. Wallahi kai tsaye, na rantse da Allah ba zan koyi abin da yake cikin zuciyata ba. In aka ce ne asara wannan kuɗin, wallahi da karanan na kuma ɗan fashi. Dan durin ƙwar ku mu je ai tafiya haka. Ran kowa ɗaya ne, kowa ɗaya gare shi kawai. Ranka ɗaya ne, nawa ɗaya ne nan. In aka ce ya tafi kenan, kuma wahala ba ta kisa. Wannan kawai ba wata matsala ba ne. Sa mu da shi.